wa dannan yan uwa ku kafin ku yi family planning da farko tukun kun tambayi malamai kin taba zuwa kin ce menene hukuncin Allah kan ainihin FP family planning kafin ki gaban kanku kuke yi sai jini ya rikice ku ce ina malamai ميلا هالرية ولا يحل له أن يفعل فعلا حتى يعلم حكم الله فيه بايا هالتا غمتن كنا يا حرمتا غمتن يا أي كتكونا أي كي سياس أي تكون منيني هكون چن الله كو سيكو يغبان كنكو يا هالتا بي هالتا با باروانكو سيكو أبو ياري كي تسيكو تسيكو تدى الله مي هكون چن جنة wannan muna fada ne ba wai bazan ba ku amsa ba amma kafin a ba ku amsa baya kore mu tambaye ku ina haƙin Allah kuma na ku fara sanin hukuncin shi tukun ku yi makan ku adalci waɗannan ƴan uwa mata masu daraja dai ke na biyu shi family planning a yanda yake yana da gaba uku ne kuma kowane yana ɗaukar hukunci akwai abin da ake cewa BC wato birth control haihuwar a dakatar da ita to wannan haramun ne kai tsaye musulmi ya jefa kanshi ciki saboda agenda ce ta wasu can daban da suke so su cuso ta su yi smuggling dinta su kawo cikin musulmi akwai wannan BC birth control shine tahdidun nasl jama'a sun yawa a duniya a rage adadin mutane wannan kuma ra'ayi ne na wani malamin church mai suna Robert Malthus duk dalibin da ya karanta wannan ya sani economics ne shi yake cewa wai ƙasa tana samar da abinci a matakin kamar ka ce 4 a 9 ba 8 ba amma kuma mutane suna yaduwa a matakin 4 sau hudu kaga hudu sau hudu ai yafi hudu a tara da hudu yawa saboda hudu sau hudu 16 kenan hudu ga hudu kuma 8 ne kaga rabi ne shi yake kira geometric progression da kuma arithmetic progression haka ya faɗa wannan shi suke kira the Malthusian theory da larabci an-nadhariya al-malthusiya to wannan yahudanci ne ba mu san da shi ba da kake cewa mutane sun yawa a takaitar su kai kai su kai da kofifikin sauro baka halitta ba saboda kirinki da karambani to akwai wannan birth control dai kenan na biyu akwai kuma abin da suke kira FP family plan shi da Latin da Arabiya tanzimul usra tanzim wai iyali din a tsara iyali muka ce yau mu da muke da Qur'ani da ya tsara mana komai muna bukatan tsarin wani ne amma bukata ai in kai da kake da Qur'ani da sunna kaje kana tunanin tsarin wani can daban yau misalin ka misalin mai arzikin baragurbi an yanka saniya domin shi ya je juji yana tsintsintar kashi ke kuma ci ba ya kare a wurin na uku akwai abin da suke kira ainihin CS child spacing so abu ne guda uku child spacing shine a bada rata to wannan ne ma'abota ilimi ke magana eh babu laifi a bada rata idan yawan haihuwar na dauko muku magana ne a fadade in ba ka ai ga asalin tambayar ita matar a tuku saboda haka bada ratan nan na nufin cewa idan mace haihuwa kaf da kaf Allah ya mata yalwar misali tana da yabanya wajen haihuwa duk shekara tana haihuwa sai ya zamanto haihuwar na takura ma lafiyar jikinta yana hana ta ma ibada ba ta da walwala to wannan ai ba san gaya maka ba a dakatar da haihuwa ta samu sauki shari'a ba ta kin wannan saboda yuridullahu bikumul yusr wala bikumul usr wannan ba mu da kirawanci ba sai wani ya gaya mana ba sai dai mu gaya mai dan muke da qur'ani babban malami al-allamatu ibn uthaymin Allah ya ji kan malam shi sai ya bada fatawa a mataki biyar game da kaidar iyali
yace in manufar wai haihuwa ta yawa ne ake so aita wannan ja'irci yi ma Allah mummunan zato ne na biyu in tsabar koyi da turawa ne to nan ma kuskure ne saboda Allah ya hana koyi da su لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقى ويحذركم الله نفسه والله المصير سورة أكو آية 28 آل إمران أو كل مؤمن سكر كافر مسو يا سبر كرنت رم مسلم نقول إذا هو كم تتشي دول أيتو بزاي ما تدعى أبا saboda ba ai mutun da'a cikin sabon Allah na hudu ko ince na biyar kenan idan ko saboda larura ta ciwo na ga muku wata fatawa ina jijiya anan cewa idan mace na da ciki har cikin nan ya kai in ba a zudda shi ba akwai yuwar ma dan ya zama dalilin mutuwarta to a zudda ciki kwarai kuwa saboda ita ta ta rayuwar dahirce mun gani shi dan da muke sa rai yazo duniya ba mu da dahir akan shi to ba za mu yi digirgire da rayuwar dahir ɗan uwan mu saboda wanda bai zo ba tunda ya zama larura saraka muna da komai a rubuce ba ma jira wani ce da mu ga yanda zaku mu musulmi baya jira ya rayu da tsan rayuwar can da ba duk musulmin da ke tsaya ya dauko doka daga wani can ya bar littafin Allah da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam to wannan mutum ke dahu mene yana fama da rauni a rayuwar shi na fata an gane ko da haka family planning da wasu ke yi da manufar to ai yanzu yaya sun yawa ko mutum yayi aure ya ce da matar shi su ce to mu yanke yaya hudu kawai za mu haifa naji kuke ba da yayan kaddara kun samu yaya hudu sai kuka dodashe mahaifar ba haihuwa kuma duk sai Allah ya kashe ayya guda hudu a lokaci guda in ya za a yi ta ce akar maka Allah ya mafita sai muka ce kuna da mafitar dacin ayi misali kun ki ne amma a lokaci guda na'am a samar da ƴaƴa nagartattu masu da wannan abu ne muhimmi wajibi ne ba mu gamsu da haihuwa da ake yi kuma ka haifi da ka ringa turo shi titi yana bara ba wannan cin amana ƴaƴa ne ga yara kanana wani yaro wallahi kusan bai wuce shekara bakwai ba yana bara a titi wannan al'umma muke da irin wannan sankara ta tare da mu to a lokaci guda kuma kara kafa hujja da wannan kace zaka soke wai haihuwa wannan ajanda ce kake tallatawa na wasu can daban kana musu aiki dan haka matar da ta je ta planning tare daga abin da na ga muku a baya sai jini ya rikice to ta fuska biyu ce shi wannan jinin nake da ya kare sai ki kalle shi in launin shi da shakar shi irin na jinin hailanki da kika sani ki bashi hukuncin jinin haila in kwata-kwata bai yi kama da shi ba ki bashi hukuncin damu irkin ko damu fasade kamar jinin istihaba ne baya hana kuma komai wannan madan Allah ku lura ku ringa yin abu bayan kun san hukuncin Ubangiji tuku bayi da ka ba mu je ga tambaya ta gaba yin akwai wa iyyakum wa alaikum salam zai iya shiga ina na'am yace idan yana azumi zai iya shiga wato kwangiri irin na wanka dan yayi shuru yayi likimo ba haka ba ne ko ba haka ba saboda zafi to matsalar ita ce ba giringirin ba ta yi mai a juri zuwa rafi da kasko wata ran sai balgace hausa ce abinda nake cewa idan ka saba da shiga wannan kwangiri saboda samun sanyi abinda ake jin tsoro kada lokacin da ruwan zai shiga bakinka ba ka sani ba amma akwai abinda suke kira al-ihtisalu litabarrudi yin wanka saboda aji sanyi yanzu kaga misali idan zafi yayi yawa ne zaka suna zuba ruwa aka
taiba zaka ce laifi bane yana neman sauki ne to sai ka shiga swimming pool wannan kwangirin misali na ninkaya dan ka ji sanyi ba mai ce da kai azumin ka ya baci ko da dai hanyar da ruwa ke shiga ga shikila baki da hanci ne misali ba manufar ka ba kenan to sai dai babbar magana mafi alkhairi mafi kyau ka hakura da wannan kawai duka duka yan kwanaki ne yan awanni ne za a sha ruwa Allah ya sa an dace tambaya ta gaba wa alaikum assalam wa rahmatullah ita wannan sallah ana kiranta tarawih me yasa ake kiran wannan sallah tarawih daga tarwih sunan take asali daga ko kuma daga wato irahatun ko daga raha ko daga tarwih ma'ana sallar da in an ci dogon zango sai a dan huta bayan raka'a hudu saboda dutsayin da ake samu sai a dan shi yasa ake ce tarawih wato hutawa kuma ana kiranta qiyam ramadan saboda in ba a ramadan ba ba a yinta kuma ana kiranta a lokaci guda qiyamul layl tsayuwar dare da dare ake yinta da sauransu misali to wannan kenan amma tambayar ita ce mata da ke gida suna jin sautin liman da masallaci ta hanyar wato speaker amsa sauti ba na son ce amsa kowa amsa sauti to suna iya bi sai ce eh kuma a eh idan akwai yuwar jin wannan sauti babu katsewa to kuma halin da muke ciki na yanayin wuta a kasar mu sai ka iske kin fara bi sai ki samu katsewa sai ki samu rikicewa to saboda wannan ki kawo abin ki a gida ya wadatar ko kuma ki fito masallaci mana inda mata suke da wuri a kebe bakin wuta ba amma inda kun yanke za ku yi a gida bisa la'akari da kuna bin sauti na amsa sauti daga masallaci na riga na fada in babu datsewa da katsewa sauti na nan a miƙe dodar to ba ku da iskali da matsala a nan amma tunda halin da muke fama da shi kamar da na fada game da wuta gashi ga yanda muke Allah gyara wutar mu a Najeriya misali to dan karki samu rikicewa sai ku yi sallah kawai wannan shine yafi amma mafi kyau kuma ku fito a yi sallar jam'in nan da ku a inda ainihin mata suke keɓe sai dai in za su zo su ji tsoron Allah kar zo su dinga wasa ko surutu ko inda muke samun labari wai sai a samu wasu 'yan mata su zo kuma suna waya da samari a'udhu billah ai ba lokacin wasa ba ne ba ma dan wasan aka yi ki aka yi ni aka yi ku aka yi su aka yi mu ba أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا ترجعون كون دوك ba dan wasa muka yi ku cikin sura mai lamba 23 wajen karshen ta ina tambaya ta gaba barakallahu fiku to idan ka ce tsabar wahala bahaushe in ya ce tsaba to ta fuska biyu ne ko dai faɗi kalmar tsaba ita kaɗai mai cin gashin kanta wannan ai tsaba ce to me yake nufi kwaya ke ko ba haka ba yawwa yakan faɗi kuma kalmar tsaba a matsayin idafa ya raba tsabar wahala tsabar rashin hankali wa haka yakan fada saboda riban saboda rabawa dan karfafawa saboda in yace wahala tana zaman kanta sai yace kuma tsabar wahala to abun yana da muni kenan to shi dan wasa yake cewa saboda tsabar wahala kaga me ya tsabartar da wannan tsabar kai ka sano wani ma'auni ake gane tsabar wahala wannan tsabar wahala gare ka agun wani ba tsabar wahala ba ce saboda haka wace ka'ida muke da ita na gane tsabar wahala mutum da ya tashi misali makogoron shi ya bushe har yana ganin misali kamar
hazo hazo kamar zai fadi mutu misali subhanallah sabar wahala kenan misali amma a takeice wahala bata baka dama ka kare azumi indan ta magana wahala ce ce ne da ni baka da lafiya shikenan in babu lafiya Allah ya fada cikin baqara aya 184 cikin baqara faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra wanda bashi da lafiya ko yana cikin tafiya ya ci abinci ya rama a wasu kwanaki ukhra na daban ma misali kace to ai ni aikin karfi nake ina shan wahala a takeice ni bazan ce da kai dan wahala da ka fada ka sha azumi ba bi azuminka Allah ya maka jagoranci sai in ka kai jallin da baka da lafiya ko kaga lalle akwai halaka in ka ci gaba da azumi to shikenan kaga wannan kuma wata magana ce mai zaman kanta wallahi alam tan moyi sun kare anan za mu tsaya bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa'ada allahu alladhina amanu wa'amilu s-salihati lahum maghfiratun wa ajrun 'azim والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم قال الله تبارك وتعالى جل جلاله عز في أولى في كتابه الكريم العظيم المجيد المنزل القرآن أشكين آية ملنبا ترى أشكين ون سورة ملنبا بير Allah ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu s-salihati lahum maghfiratun wa ajrun adhim wa'ada aga fi'ili ne wa'ada fi'ili ne wanda yake madi past tense Allah yayi alƙawari kuma fi'ili ne sulasi kuma suna kiran shi mithali ko wawi dan ya fara da wawun wa'ada ya'idu waqafa yaqifu wasala yasilu wa hakaza wawi ke Allah yayi alƙawari kuma alƙawarin Allah Allahu la yukhlifu al-mi'ad na'am ina fi'ilin wa'ada ina fa'ilin ina fa'ilin Allahu ka'ida dubbayan fi'ili sai fa'ili نجي ابن مالك تكين ألفية يتي وبعد فعل فائل فإن ظهر وإلا فضمير نستتر وبعد فعل فائل باين فعلي سيأسم فائلي كما كفت فائل كرا كما كفت لميري فإن ظهر فهو وإلا فضمير نستتر جاء هو مستتر أما جاء زيد هذا مظهر وبعد فعل فائل فإن ظهر أوكي وإلا فضمير ستر ننسي الله تعالى وعد الله الله فاعل وعد شيني فيلينك نعم الله يي الكوري غا ودان دا سكاي ايماني سنن سكا ايكاتا ايكي نغري ار كلون انا غواما ايماني دا ايكي ابوبوا اوكو سنا تفيا تاري الذين امنوا سيتي واعملوا الصالحات اقيموا الصلاه ساتي واتوا الزكاه an shukuru li wal walidai sai ka tara su imani aiki ku bada sallah ku bada zakka ku gode min Allah ce gode mu iyayenku saboda idan mutun yace imani ba aiki ba zai amfane shi ba in mutun yace ya yadda azumin ramadan Allah ne ya wajabta yayi imani amma ba zai ba a to ai ba zai mishi amfani ba yaddanka ba shi da amfani sai kai azumin to mun gode wa Allah yayi mana arziki imanin kuma gashi muna yi abu ɗaya da muke roƙo Allah ya karɓa mana ya kuma yadda da mu saboda suka ce karɓan aiki ya fi aikin ma wahala Allah kuwa wani ya ce kaga ka tashi ka nemi ilimi ya fi zama dirshan ba neman ilimi wahala to in ka nemi ilimin kama fahimci ilimi ya fi neman ilimin wahala to kuma in ma ka fahimce shi kai aiki da shi ya fahimtar kuma wahala tirka shi
to in ma ka fahimce shi kai aiki da shi ka dace da sunna kuma yafi wahala to ka dace da sunna Allah ma ya kalla ya ce na karba yafi kuma wahala la ilaha illa Allah to da haka muke roƙon Allah muke ce Allahumma taqabbal minna a'malana duk lokacin da zaka sha ruwa kar ka mance cewa ya Allah karba min Allah kar ka sa wahalan banza nayi to me amfanin wannan rashin cin abinci din dai zama aikin banza a'udhu billah ka san me ke baka tabbas aikin ya wuce kai dan Allah ka kuma yi bisa karantarwar annabin Allah annabi Muhammad ka huta abu biyu shine makaminka a gaban kowaye hakuri da tsoron Allah ka gama to mu rike wannan a wannan rayuwa shine mafitarka a nan duniya a kabarinka a sirati a lokacin shiganka aljanna as-sabr wa taqwa kuma shi mai azumi ai mutum ne mai hakuri kwarai kuwa saboda ya bar abin da yake so na bukata misali to saboda haka anan ayar Allah ya ce wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati lahum ya tabbata gare su maghfiratun wa tagafara ta musamman special package wa ajrun azim da lada ka ta fare babban lada shi ne ajrun azim babban lada ka shiga aljanna sai suka ce abin da yafi aljannan kuma shi ne mai ganin Allah dan ya ce lilladhina ahsanul husna wa ziyada cikin sura ta 10 yunus ya tabbata ga waɗanda suka kyautata aiki suna da kyautatawa da kuma ainihin ƙari Allah ka datar da mu aya ta gaba walladhina kafaru waɗannan da kuma suka kafirce wa kadhabu suka ƙaryata bi ayatina suka ƙaryata ayoyinmu to ulaika to su waɗannan ashabul jahim su ne mazuwa jahim jahim Allah tsare mu da wuta domin Allah ya faɗa a aya mai lamba 192 a sura ta 3 yace rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lil zalimin min ansar ya Allah duk wanda ka sa wuta ka gama da shi azzalima su da mataimaka to ita kuma jahannama Allah ya tsare tana da kofofi guda ainihin nawa 7 laha sab'atu abwab likulli babin juz'un maqsub tana da kofa guda 8 a 7 afwan cikin kofofinta akwai jahim akwai jahannam a'udhu billah akwai jahim akwai hawiya akwai lava akwai saqara akwai hutama sai wace ce kuma sa'ir sune kofofin kuma kowanne Allah ya ambace shi a Qur'ani inna jahannama kanu lisada sa'ir وسيصلون سعيرا لظى كلا إنها لظى سقر سأسليه سقر وما أدراك ما سقر هاوية فأمه هاوية أكوي هطمة لهم بظن في الحطمة ما سوتشي وا أكوي وتقوفا سنن تهابو هابو قلياني باب وتهابو هابو باب وتهابو هابو سوني وطنن قوفو في قدابكوي يا الله ko wuta Allah karka samu ganta waɗanda suka kafirce suka ƙareta ayin ubangiji su ne ashabul jahim ɗan wutan nan mai tsananin ƙuna mai suna jahim ya ayyuhal ladina amanu ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum id hamma qaumun an yabsutu يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون يا أيها الذين آمنوا يا قوة لسكي إيماني اذكروا نعمة الله عليكم كي تنا ko kuke ambaton ni'imar Allah nan da yayi akan ku wani lokaci ne iz zai fadi
abinda yake nufi da ita ni'imar ni'imar Allah na da yawa akan mu ai amma nan Allah na tunatar da mu'minai wani abu ne ya faru a Madina na makircin Yahudawa Allah ya tankobe sharrin Yahudawan sai Allah ya ce to ku tuna abinda ne muku kenan ni'ima ce khassa ta shafi wani abu da ya faru ne in ba haka ba ni'imar Allah tana da yawa farce ka sa ka sosa jikinka ni'ima ce saboda tsirar da farcen ba iyawarka bace wani hannun shi dunkulukuki ne ma'ana dungo ne ba inda ya iya inda zai sosa hannu da dungo babu dadi kamar ya sa farce wannan ni'ima ce haka ne ka ci abinci ka tauna ya gangara ya bi ta ainihin gullet adam's apple da suke fadi ya je digestive organ inda zai markade wani ba shi da wannan wani Allah ya tsaida masa shi kai aurinka ne mai ba ya baka kafa mai kakkiya daga nan kai tattaki har hotor in zaka yi yakar har ma wulin in zaka iya tafiya wani ba shi da shi ni'ima ce ya baka ido ka gani fias Allahu akbar ni'ima ce kai wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladhulumun kaffar cikin sura ibrahim can cikin sura ta 18 yace me qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau jina bimithlihi madada to amma ita wannan ni'imar tana da abin da suke kira specificity yani specifically ta faru ne a wani lokaci to shine Allah ta'ala ya ce ya ku waɗanda suka yi imani ku tuna ni'imar da muka yi akan ku idh a lokacin yani muta'alliqun idh muta'alliqun biwaqi'in waqa'a fi alwaqt alghabir idh takan zo dangane da ainihin fi'ili madi ne a lokacin da hamma qaumun ai bai ce hammu qaumun ba tunda qaumun ai jam'i ne to amma fi'ili din sai mai da shi guda ɗaya ibnu mali yana cewa me wajarridil fi'la idha ma usnida na'am lithnaini law jam'in kafaza shuhada a qaida arabiyya akwai abin da suke kira tajridul fi'l wajarridil fi'la idha ma usnida lithnaini law jam'in kafaza shuhada karka ce fazu ash-shuhada tare da akwai wannan lugha lugar akaluni al-baraghir amma lugha mushtahira shine wato kai ifradin fi'ili ko da fa'il mai yawa ne wa qala adh-dhalimuna inta tabi'illah rajulan mastura haka Allah ya ce wa qala bace wa qalu adh-dhalimuna ba idan ta fi shara arabiyya amma akwai qaidar wa qalu adh-dhalimun ita ce lugar akaluni al-baraghi ɗaliban arabiyya kun san me nake ne tayyib nan Allah ta'ala sai ya ce idh hamma qaumun lokacin da wasu mutane suka yi himma an yabsutu ilaykum aydiyan kuma ku lura ita himma ba kamar azama bace himma daban azama daban zuciya na da matakai daidai har guda biyar farko akwai abin da suke kira hajisu sai khatiru na'am sai hammu sai azmu an gane ko idan mutum ya ce yayi himma to ba kamar ka ce yayi azama ba domin daga azama sai aiki kawai shi zai ce wa in azamu talaqa fa nasmu in dai sun yi azamar saki annabi ya ce saki na yi himma in je gidajen waɗanda ba sa zuwa jam'i na banka ma gidansu wuta amma cewa yayi himma bai ce na yi azama ba malamai suka ce da ya ce na yi azama da ya sa wuta amma dan ka san sirrin lughal arabiyya himma bata kai azama ba suka ce bai ce azama bane saboda a gidan akwai waɗanda sallah bata hau kansu ba yi in aka sa wuta kenan yaya bata same su ba sai ce himma shi yasa kana buƙatar fahimtar lafazin qur'ani da lafazin manzon Allah kowace magana ka kaita inda ya kamata ka kaita to su waɗannan mutane himma suka yi sai manzon Allah makirci sai Allah ya barar da su ibnu kathir ya faɗi kissar
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita tafiya shi da sahabbai sai dare musu. Sai suka yi sansani a wata unguwa ta kafirai. Musu koma Madina da wuri ba. Kowa ya dauki takobin shi ya rate aka dan koma za a dan runtsa. Malin sai ga wani balaraban kauye sunan shi Ghawraf ibn al-Harith, inji ibn Kathir. Ghawraf dan Harith. Sai ya taho ya kurdado ya kurnano ya sadado a fake ya dauki takobi yace ya Muhammad man yamna'uka minni ya gashi ba kowa daga ni sai kai ka zo ka ce guma ka kaza kaza ka bata guma ka yanzu wa zai kare ka daga gare ni ya zara takobi kan manzo Allah manzo Allah ya kalle takobin yayin shi yace Allahu yamna'uni mink wallahi yana fada yanda ka san electric shock sai takobin ya fadi annabi sai ya dauka yace kai kuma man yamna'uka minni wa zai kare ka to da labarin ta mai in kai ne zaka kyale shi in ku ne zaku kyale shi da balaraban kawai nan ya duba ya ga wato takobi sabal take ke yana sheki takobi ga yawa jini na wuce muhannadi sai shi wallahi ai kai dan uwa ne baka taba daukan fansa ba kai babba ne dan manya yace je kana yafe maka Muhammadur Rasulullah wa innaka la ala khuluqin adhim ibnu kathir yace wannan kisa ta tabbata to bari ga muku wata magana wani kafiri mai suna Mr. Irving Washington ya taba rike mukamin ambassador Nigeria a Madrid babban birnin Spain yace to ai shi bai taba ganin jarumi a duniya irin Muhammadu annabi musulmi bai musulunta ba fa aka ce saboda me sai ka wannan kisar yace na karanta yace mutumin nan ina ta manzo Allah kenan mutum ya zare takobi a gabanka zai kai ka lahira ka samu dama a kan shi sannan ka ce ka yafe mai to shi a wurin shi kololuwan jaruntaka kenan tunda shi a kamus din shi bai san yafiya ba shi to yace laqad qara'tu lil uzama wa qara'tu lil muslihin wa qara'tu lish shuju'an فلم أجد على وجه الأرض أشجع من محمد بن عبد الله ناكر انت لابار الرفولوشنريز انغوغر ميا جارمي بنسن جارمي إر محمد النبي مسلم سيكا وانا كيسا ثم لمن تفسير يسكا چي شيني أبند الله كيني في أنا نئم الدنيا مكلوكا چند ميا غوسكا ني شر أكنكو نكامي هنو الناس ashe wannan shock din daga wane ne daga wa mara maita ne walakin Allah rama wallahi yasimuka minan nas wannan kenan wasu mun suka ce a'a Ka'ab ibn al-Ashraf daga dan kabilar Banu Nadir bai yahude ne uwashi balarabi ya ce amma uban shi bai yahude ne to shine ke wa annabi sallallahu alaihi wasallam izgilanci to sai suka shirya wai sun kira manzon Allah dina kun gane za a ci abinci inda yake mazaunin annabi rijiya ce sai suka sa tabarma kun san tabarma ta kaba tabarman kaba kun san ta ana samun ta yanzu tabarmar kaba wasu na kiranta kalanga ko karauno ko karauni duk ana kiranta ta bambanta da tabarma eni kun san eni da ba ku san ta ba tana da loshi amma dai Hausa dai shahara ita ce ainin kace kaba an san ta a misali tabarman kaba zaka iya shimfiɗa ta kuma ta miƙe
sai suka shimfida ta akan rijiyar suka ce ya abul qasim hada makanak hada makanak ga wurinka mun fasu a zauna sai rijiya to baka mu annabawan Allah wannan Allah ya kyale ka kafin annabi isa wurin sai Allah ya aika jibril ce ga abin da suka shirya malaika ce sai jiwa da baya malamin suka ce wannan dalilin wannan aya din wayam kuruna kenan wayam kuruna to wannan kuma aya kana iya fadada ta duk wani hadari da musulmi ya shiga a rayuwar nan Allah ya fitar da shi sai ka ce nema ce daga ubangijinka araftum saboda haka ku tuna ni'imar Allah akan ku lokacin da wata jama'a ta yi niyyar miƙa hannun sharri zuwa gare ku fa kaffa aydihum ankum sai Allah ya guntule hannun nasu gabarun ku ba su kai ga abin da suka yi nufi na sharri ba sai Allah ce wattaqullahu to ku ji tsoron Allah kenan in ka samu ni'ima ba wata iyawar ka bace Allah ya kubutar da kai daga sharri ba dabarar ka bace ka ji tsoron Allah ka gode mai to sai Allah ya ce ku tuna abin da na yi muku ku ji tsoron Allah kuma wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun ga Allah ne kadai mu'mine ke tawakkali to menene tawakkali tawakkali ya bambanta da tawakkuli akwai tawakkulu akwai tawakkulu laifi ne musulmi yayi tawakkuli amma wajibi ne yayi tawakkali tawakkali shine fita daga dabarar ka ka mika ma Allah komai ka ce nayi tawakkali shi kuma tafwidi zuciya tasallama saboda wato tafwidi ko tawakkali suka ce bangare na tafwidi ala kulli halin tawakkali muhimmin abu ne amma fa tawakkali bai kore daukan mataki ba misali ba za ka ce tunda bani da lafiya ni nayi tawakkali ba sai na je neman magani ba wannan kuskure zuwa ka nemi magani a asibiti ko ina ne baya kore kana da tawakkali a kafi annabi tawakkali amma yana da masu gadi kafi shi tawakkali amma ya sha magani kuwa wani mutum ya ce ya rasulullah na zo wurinka ga taguwa ta mbatta in shigo masallaci a daure sannan ka shigo sai ka ci ba shi da tawakkali ashe kuskure ne ka ce a ni na dogara ga Allah ni gida ma haka zan bar gida wallahi a bude da gidda ne duk ba komai Allah nana a wannan ganganci ne sunan shi tawakkali ke ko ka ki neman abinci ka ce ai tunda Allah ya tsaga baki na to ya san ina so in ci ba sai na nema ba to sai ko kana da yunwa kuwa tunda aka bani admission a jami'a ai Allah ya san ina so in fito da first class ko 21 to ni ba sai na je aji ba to sunan ka mai F9 zaka fadi kun san F9 ko a takeice tawakkali ka dogara ga Allah sannan ka dau mataki cikakken mai tawakkali ke wasu mutane sun zo aikin haji daga Yemen suka ƙi yin guzuri Umar ya ce ko ba suka ce wallahi mun zo aikin haji ne ba mu da guzuri mun dogara ga Allah sai Allah ya ce a'a ba masu tawakkali bane sunan ku masu tawakkuli tashi ku je ku yi sana ku nemi abinci to shine Allah ya ce watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wa taquniya to da Allah ta'ala ce tawakkali saboda ku lura gaskiya a kasar Hausa muna ma tawakkali mummunan fahimta ne sai ce ai alaramma ne yana koyar da Qur'ani ne ba sai je neman abinci ba zai ci albarkan makaranta ina muka samu wannan yana daga cikin fa abin da ya bude mana wannan barace barace mai yawa da muke fama da shi kaga yaro firiri an turo shi bara kuma gwamnatin mu ta ko gwamnati sun kasa daukan mataki nagartacce na gyara abu kuma zai gyaru sai zamanto wata hanya ta wato kaskantar da al'umar mu sai arabe da ayan zo neman qur'ani ne qur'anin ne aka yi masa rashin adalci ake raba shi
kwanaki na shiga birnin Sokoto dab da shiga birni sai naga wani katoton gini ina jin naga wani tuni suka same suna almajirai kawai za a tara nace kai amma Allah ya taimaki wannan gwamnati ta yi mataki mai karfi tsayayye wannan abin ya dore arewa ya kamata duk mai irin wannan ai kishin waɗannan yara da suke gararan ba ka gansu a titi yara kanana abin ya kai sai ga suna leka ma gidajen mutane wani lokaci in suka samu dama su shiga suna aika aikan da ba kyau mota a tsaya su dinga leka mota bai kamata ƴaƴan musulmi a same mu da haka ba abin yayi muni ma har coci suke zuwa labari ya zo kunni na ɗaya na cewa ba ni saboda Allah ce to ba ni saboda Jesus to kaga wannan khatari ne dan ya fara shafar aqida kuma ku iyaye da kuke haifan ƴaƴa ka haifi da kuma ku tura mu duniya ta yi maka tarbiya Allah zai kama ka zai kama ka a cikin sura mai lamba 66 aya ta 6 ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara sura kuma anan tawakkali dole mu fahimci tawakkali a yanda ya kamata in kace I rely on Allah menene reliance on Allah ina mun kabar komai amma ka dau mataki ba wanda ya raka ya zaka sukwani mota dan tana sabuwa ga hanya mai kyau tana da speedometer 200 kana tafiya 190 kace nayi tawakkali ga Allah ba tawakkali bane wannan kashe kai ne ba dai bane Allah ya samu kiyaye saboda Allah ta'ala ce game da ubangiji koyi tawakkali ku dogara gare shi ga mu'minai ga Allah mu'minai suke tawakkali Allahumma ja'alna minal mu'minina al mutawakkilina al haqiqiyin aya ta gaba wa laqad akhadha Allahu mithaqa bani isra وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل ولقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منه مثني عشر نقيبة إلى آخر الآية الله يتشي ولقد تبس شين لقد هو لام ترنزوا قد كرفوا تبس حقيقة أخذ الله ميثاق بني إسرائيل الله ياريكي الكوري نبين دوكوكي أكم بنو إسرائيل سواي بنو إسرائيل نكتشي بنو إسرائيل آن إسرائيل النبي الله يعقوب شي دان النبي إسا كوبا كبا تو شيني إسرائيل سننشي كينا إسرائيل الله يقول كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة سورة أوه دكان أبنتيا هلت بنو إسرائيل سي أبند شي إسرائيل يا هرم تامك أنت واي إسرائيل شنو أنت بن الله يعقوب يا ريني نحبرو سكتي إسرائيل باوم الله sukan ce il Allah Mika'il Jibra'il Isra'il wa haka ba an gane ko amma sunan shi Yaqub alaihi salam kuma shine baban annabin Allah Yusuf
to zuriyan da suka fito daga wannan gida cikin ƴaƴa ko kuma ƴaƴan annabi ana kiran su the house of Israel su goma sha biyu ne shine ake kira ithnai ashara naqiba monitor monitor guda goma sha biyu to Allah ta'ala yace mun dauki alƙawarin yi wa Allah da'a akan banu Isra'ila muka dora akan su ku kiyaye wannan mithaq din wa ba'athna minhum 12 naqiba kuma cikin su muka aika da jagorori kan bin Allah guda 12 cikin su akwai Yahuda da suke kira Yahuza daga nan suke cewa Jew Jew J E W saboda duwai tana matsayin J Yusuf Joseph Larabci Y da Turanci J Yunus Jonah J Yahya John J Yesu Jesus J shine Ahmed did that ke cewa the J sickness an gane ko tayyib to nan mun aika musu jagorori da za a yi wa da'a guda 12 wa qala Allah inni ma'akum Allah yace ina tare da ku ku tafi ku yadda sakon nan ina tare da ku to idan kana da ma'iyya ta Allah Allah na tare da kai to kai ke da majority kuwa in duk duniya na tare da kai Allah ba tare da kai sunanka mai rauni guda daya kasashe ba abin da zaka iya yi ina tare da ku la in aqamtumus salat amma in kuka tsayar da sallah ko kuma kace lalle in kuka tsayar da sallah ashe kenan sallan nan da kake ganin ta ba mu ka fara ta annaban farko sun yi sallah wani annabi ne Allah ya ce da shi wa aqimis salata li dhikri wani ne kutuna wa aqimis salata li dhikri wani annabi ne Allah ya masa wannan umarni annabi Musa a wace sura taha madalla Allah ya ce annabi Isma'il yana sallah yace wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbi mardiya suratu maryam suratu 19 aina kenan kaga yayi sallah inna salata kanat kitaban mawquta fasalli li rabbika wanhar na'am sallah to sai Allah ya ce in kuka tsayar da sallah anan zan gaya muku abin da na sha fada yau kusan shekara biyu wasu mutane sun zo daga wani yanki na arewacin Najeriya suka zo da kukanan sun zo gun malaman Kano cewa akwai wasu mutane makaranta Qur'ani ne ka gansu cikin fararen tufafi ba ka fi su karatun Qur'ani amma ba sa sallah suka faɗi wani yanki nan kusa da Ningi aka so suka gaya suka ce wai a fassarar su game da Qur'ani sallah an ce a tsayar so eh mana saboda fassarar mu ita ce aqimus salata ku fada to sun tsayar dan Allah ka ji irin wannan fassarar domin ai kuna cewa Allah ce aqimus ku tsaye da sallah to mun tsaye da ita ba za mu yi ba la ilaha illallah wai ita ce fahimtar su ce subhanallah subhanallah to kaga wannan hadari ne kuma wannan murdaddiyar fahimta sai ga mutun ya kafe akai kai dubu gawa yace da kai ban aminci to ya ka iya da shi ciwo ne kawai na'am nace da kai dan Allah wani ka dinga tsayar da gaskiya a mu'amalarka me ka fahimta ka dinga yin ƙarya kenan tun nan ce a tsayar da gaskiya ke tsaya ba ka yake nihi ba da Allah ka tsayar da ka'idodin aiki a office kalmar tsayarwa takan zo contact ke fassara maka me ake nufi to masu suka samu murdadin fassara yayin ce a tsayar da sallah to mun tsayar da ita wallahi nan suka zo Allah ya da ikon sa na kira cikin malamai yan uwana a Bauchi to ga halin da ake ciki ku bincike me ke faruwa na'am to ban sani ko Allah ya sa sun gamu da dacen ubangiji sun bar wancan fahimta amma kuna da Qur'ani da irin wannan fahimta shi yasa idan kace kai Qur'ani kawai zaka rike ba ruwanka da hadisi halakakke ne ina ce kawai ma'anar su karaka musu hadisi to ai hadisin ne yake fassara Qur'ani
وكي بيان القرآن النبي محمد وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون سورة النحل آية 40 من سوك الدكر دنك يبيان ذاك الله تعالى يتشي والله إن كوكا سأيد صلى أي كينان وآتيتم الزكاة كوكا بعد الزكاة ما يتشي زكاة زكاة حكي ني كوكا تشي حكي تشي يادن غنت غمانوني يركا wani haƙƙi ne da ake fitarwa daga dukiya da mutum ya mallaka dukiyar nan kuma kashi guda biyar ne ko kace hudu kudi naira dollar si deutschmark sterling pound rubel krona kwacha gasaran duk kudade ne misali dukkan su in sun kai ka fidda wa zakka sai ka bi su muke kira zakatable amount zakatable a nairan Nigeria nawa ne zakatable menene ainihin nisabi ku kalli million 2 da dubu to yau hudu ga Ramadan in Allah ya baka million 2 da adadin da kuka fada zakka ya hausu amma sai shekara ta yi ba haka bane sai shekara ta yi ta haka kowane kudi yake Allah ka bamu ikon kuma fidda zakka wa iyyakum muje karshe ko saboda ka Allah ta'ala yace in kuka tsaye da sallah kuka bada zakka wa amantum bi rusuli kuka imani da manzannina kuna son mu tsaya jeji ne Allah ya ji kamalan Isa wazin amin mai jan baki yazo sai ya tsaya ashabun nare kun ga shi yace wuta wuce ka tsaye da mu a wuta Allah ya ji kamalan da rahama Allah ya haskaka kabarin shi da Ramadan zaka ji Kano mallam ya dauki cida tafsirin mallam we miss him Allah ya rahmshe shi amin ya zaka tsaya wuta ka kai wuta wuce da Allah to na san ba nan ne mu tsaya ne nan ko mu dora mu karisa ayar na'am to ta cika Allah anan zamu tsaya dai kuma insha Allah zamu sake koma kan ita aya din zamu rufe da waɗannan addu'o'i ku faɗi ku ce amin a lokacin da nake karanta su Allahumma lakal hamd amin Allahumma lakal hamd kulluh amin wa lakal mulku kulluh amin biyadikal khairu kulluh amin wa ilayka yarji'ul amru kulluh amin ala niyatuhu wa sirruh amin فأهل أن تحمد آمين إنك على كل شيء قدير آمين اللهم اغفر لنا جميع ما مضى من ذنوبنا آمين وأعصمنا فيما بقي من أعمارنا آمين وارزقنا عملا زاكيا آمين ترضى به أنا آمين يا ذا الجلال والإكرام آمين اللهم اهدنا واهد بنا وجعلنا سببا لمن اهتدى اللهم قرب منا ما يقربنا منك وقربنا منه اللهم أبعد عنا ما يبعدنا عنك وأبعدنا عنه اللهم نسألك أن تصب القرآن الكريم في قلوبنا صبا صبا حتى نرتوي به يا رب العالمين وأنعم علينا بحسن الترتيل والخشوع واجعله لنا رفيقا في قبرنا واجعله شفيئا عند الصراط ودليلا إلى الجنة يا رب العالمين آمين. اللهم آت نفوسنا تقواها آمين. وزكها أنت خير من زكاها آمين. أنت وليها ومولاها آمين. يا رب العالمين آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة آمين. وفي الآخرة حسنة آمين. وقنا عذاب النار آمين. والسلام عليكم ورحمة الله.